masu kallo mu da sauraron mu assalamu alaikum barkamu da warhaka sannu mu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a wani sabon shiri wannan shiri yana zuwa da nufin ilmantarwa da fadakarwa da kuma ilmantar da musamman al'umma kan batutuwa da suka shafi al'amuranmu na yau da kullun zamantakewa tattalin arziki siyasa da sauran batutuwa masu muhimmanci da suka shafi rayuwar al'umma shirin babbar magana yana zuwa muku a duk ranar Litinin wannan kafa ta da Liberator Online Media Reports daga kimanin karfi wato 6 zuwa karfi 6:30 da nufin ilmantar da al'umma da kuma fadakarwa kamar yadda mai sauraro ya sani a makon da ya gabata mun tattauna batutuwa masu matukar muhimmanci wanda mun samu sakonni na fatan alkhairi da kuma tambayoyi daga kaman kasashen Ingila Amurka akwai kasar Togo akwai kasar Mali Morocco da kuma wata ƙasa wato ƙasar Turkiya daga garin Istanbul akwai wani da ya aika mana sako na fatan alkhairi to muna matukar godiya kuma har ila yau kaman lambar da za a iya aika da sakonni a cikin wannan shiri shine za a sa alamar tarawa plus wato 234 sannan sai a sa tara 1 617 05 663 zan karbe mai lambar in aka sa alamar tarawa plus sa 234 sannan sai a sa 1 617 705 663 wannan shine lambar da za a ringa aika da sakonni ko kuma wani neman karin haske ko wani abu makamancin haka to ba tare da bata lokaci ba cikin wannan shiri muna tare da Alhaji Murtala Garba kuma Alhaji Murtala Garba shine madaucin gunduma tudun wada kuma matashi ne mai kokarin bada gudunmawa akan harkoki da suka shafi al'umma da suka shafi jama'a da suka shafi ci gaban rayuwar wato gari gabaki daya da kuma sauran al'umma kamar yanda wato na fada Alhaji Murtala Garba barka da kasancewa tare da mai sauraro a cikin wannan shiri barkanmu dai kuma barkanmu dai a wannan lokaci to akwai matsaloli daban-daban akwai abubuwa da suke faruwa wanda kusan ma iya kallon su a matsayin wasu hanyoyi ne ko kuma ce wasu abubuwa ne da suke yi domin mu kokarin koyon ko kuma mu kokarin gane wasu darussa da zamu iya dauka a ciki sannan mu kokarin hanyar da ya kamata mu bi gyara na farko a cikin wannan makon ne a majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai tarayyar Najeriya wanda an san aikin dan majalisa shine je kafa dokoki kuma sannan a tabbatar da saituwa da kuma ingantaccen wakilci da mutumin da yake ko da wace irin hukuma ne wato karamar hukuma ko kuma a ce yanki ko kuma gari to sai gashi an waye gari suna ta maganan za su tafi hutu kuma shine ƴan Najeriya suke kallon wannan abu a matsayin lokacin da ake da buƙatar su da ake cika buƙatar ingantaccen wakilcin su lokacin da ake buƙatar abu ne sai wannan abu yazo ya ce maka ai yau zai tafi zai je ya huta alhalin kuma ga aiki kaman jaki ne an loda mai itace ko kuma an loda mai kaya iya kaya sannan sai ya tsaya ya ce bari ya huta bai mukai kokarin yanda zai je soke wannan kaya to ɗan Najeriya suna ta Allah ya wade da wannan kowa na fadan nashi a lokacin bakin duk da yake dai babu zagi babu cin mutunci babu wani abu amma siyasa kuma demokradiya kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama ya faɗi ra'ayinsa ba tare da cin mutunci ko wani abu ba to ranka yi dai me zaka ce dangane da wannan to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim to game da wannan abu da yake faruwa kamar ni zan iya cewa su ƴan majalisun ana wata nan kamar sun yi daidai saboda mutanen mu zaka yi ta magana ne kana janyo hankalin su amma zaka kamar kana magana da ba masu kunnan da suke jin magana masu kunnan kashi kenan za su yi masu kunnan kashi tun wajen farko inda zaka duba a baya an yi fitar da gwani da ake kamar primary election da ake yi zaɓen fitar da gwani ka duba ƴan majalisun irin kuɗin da suka fito da shi suka ci primaries ba za a bari mutane su zaɓi mutumin kirki ba wanda a kowa a unguwansu ya san mutumin kirki kowa a ƙauyensu ya san mutumin kirki kowa a garin sa ya san mutumin kirki a'a sai aka ware wasu tsirarran mutane aka ce su za su fito da wanda zai iya takara wanda zai wakilce ku fa a cikin wanda aka sa su fito da wanda zai zabe ku kila ma ba ƙauyen ku yake ba maybe kai kana wannan ƙauyen sai a dauko wani a sa sunan shi a cikin ƙauyen ku shi zai fito muku da dan takara sai kuma primary election ba za a yi a garin ku ba sai a kai su Abuja a can za su primary election din sai ga mutum reps yana bada miliyan 3 a kuri'a daya kuma ba mamaki a kowace lokaci a kowane ward
Yan akwai mutum kaman 10 da zasu zabe shi ko biyar. Ko wani gunduma. Ko wani gunduma mutum biyar zasu zabe shi. Kuma suna da gundumomi 13. To mutum biyar biyar so 13. Sannan miliyan 111 so biyar so 13. To me kake tunanin idan ya je nan gurin zai dawo duba ina mutanen? Zai kare muradin su ko kuna shi zai fara karewa? To basaro wannan magana kusan ma iya kallanta a matsayin wani abu ne wanda idan muka yi nazari kuma muka yi tunani akai zamu duba muga gundarin baki ne wato Alhaji Murtala Garba Madauci yake so ya fitar. Kana nufin misali wato shi dai ko kuma su wayannan yan majalisu sun riga sun biya kuɗi sun biya jama'a kuɗaɗen su sun ansa sun sallama jama'a sun biya kowa ya mutu. In zaka tsaya a ungo ku ka dinga bayani kada ku zaɓi mutumin da bai san darajar ku ba, bai san mutuncin ku ba, bai san kimar ku ba, zai iya kare mutuncin ku ba. Wallahi da ka san kana magana da bango ta ba su saurara ba. A'a, me suke so? Wa zai ba su kuɗi yanzu? In ya ba su kuɗi shi wahalar shekara huɗu, to shi ko mutumin da ya san cewa ya zo ungo ku yayi wa'azin kuɗi saurare shi sai fito da kuɗi sai ya ba ku ka zabe shi, to ya ko zai ji shekara hakin ku? Ai, abin da yake gani ya mai daidai wanda zai samu riba a rayuwar shi ma shi zai yi. Tunda ya riga ya biya jama'a. Ya riga ya biya jama'a. Amma a ce yau ni da kai ungonmu ɗaya sai muka zaɓo Malam Isa ko Malam Musa ko aka zaɓo wani Moses aka tsaye da shi takara ya tabbatar mu muka sai mai fon. Mu muka biya mai komai, mu muka mai komai, aka kira jama'a aka zaɓe shi aka mai campaign ya ci. To kana ganin zai ce ya dawo hutu ko bai gama ɗakin da yake a can Abuja ba, ina zai zo hutun? Ba gurinmu zai zo ba, za mu ƙyale shi? To amma yin mutumin da ya fito da kuɗin shi ya biya, a cikin kuwa zai dawo ya sa kujera da yan mai zaune ba wanda ya sai mai magana. To da ya sallame ku. Ya riga ya sallame ku. To bari mu duba mu ga wannan illa irin ta da abin da Turawa ke kira money politics, wato illa na yin amfani da kuɗi a siyasa, wanda idan aka yi amfani da kuɗi a siyasa kamar yadda ka yi magana za a iya kawo gurɓataccen mutum, za a iya kawo wakili wanda ba na gari ba, wanda bai cancanta ba kuma bai dace a ce ya wakilci jama'a ba, amma kuɗinsa za su yi mai amfani, za su mai aiki ya kai ga wannan kujera, sannan kuma al'umma za su dinga ganin wasu abubuwa ba daidai ba. Idan muka koma can sama kololi daga fadar shugaban ƙasa kuma ce abin da ya kama daga wannan ɓangare na zartarwa shi ne da turanci executive arm of government, an yi primary election na shugaban ƙasa wanda manga irin abubuwa da ya faru irin wayannan jam'iyyu manga da aka rinka raba kuɗaɗe ana sauransu, wanda irin wayannan kuɗaɗe akwai wanda ake hasashen ma ana ta nunawa a wani bidiyo, wani faifayin bidiyo haka da sauransu. Wasu sun ce kuɗi ne, wasu sun ce ba kuɗi ba ne, wanda a mota ne irin truck ɗin nan a cikin buhuhuna ana raba kuɗi. To kuma wasu sai suke kallon gashi an zo ana siyasa da kuɗaɗe, wasu ma daloli ne ma ba kuɗin Najeriya ba, sannan kuma an waye gari akwai hukuma a Najeriya da take magance matsalolin cin hanci da rashawa, wato hukuma ce wanda kusan a iya cewa tana saita al'amura ne, kuma sai gashi ta yi shiru ba ta ci komai ba. Ana ta irin wannan fataka, amma idan an je an samu wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba su takarya sun karya ba, watakila ko a susun mutum ko a gidan shi, sai ga an buga a jarida, an buga a kafafen yaɗa labarai, a kawo mutum a wulaƙanta shi a ta surutu ana magana. Me za ka ce dangane da wannan? To al'ummar wannan harka ta ƙasa ta mu sai dai addu'a. Duk mutuncinka, duk matsayinka, in baka da kowa a gwamnati sai a tozarta ka, amma duk zunubanka idan ba dala ba ko me za ka ɗauko a truck ka raba, in dai kana tare da gwamnati to ba wani ta hukuma da za ta zo ta bincike ka, sai ma ta wanke ka ta ce ɗan kasuwa ne kai ko abokananka suka tara ma. Ai, an shayin haka a kama kuɗi a zo ana cewa ai za a ci mutunci mutum, sai ka daga baya ce ai abokanan shi ne suka tara mai, lokacin da zai aurar da ɗan shi wajen biliyan 20 abokananka za su tara ma za ka aurar da ɗan ka, wani abokanai kake da su da za su tara ma wannan kuɗin? To abin da yake faruwa a ƙasa sai dai addu'a, sai addu'a. Mu kuma matasa da muke tasowa ya kamata mu kanmu karatun ta natsu. Wayannan mutane da suke shugabancinmu ba za mu la'ance su ba, kullum muna musu addu'a Allah ya gyara su, sannan mu kuma sai mu lura ne suke yi, don in Allah ya sa abin ya da hannun mu san me za mu gyara. Tsakani da Allah akwai matsaloli da yawa, in aka ce za a yi maganganun su in za a ba da awa 40 a nan ba za a ga maganganun wannan matsalolin. Akwai matsaloli da yawa a kan wannan harka ta maganan money politics da kai magana. In dai a Najeriya ne wannan harka ba zai taɓa gushewa ba, saboda mu 'yan Najeriya an riga mun sa imaninmu a kan kuɗi. Baka da wani mutunci sai da kuɗi, baka da wani daraja sai kuɗi, baka da wata kima sai kuɗi. Limamin anguwanku da zai fito takara, limaminku bai jan ku sallar Juma'a a ce mutum 100 za su zaɓe, da irin samun mutum 10
saboda me? Saboda bai da kuɗi. Amma da Alhaji wani zai tsaya takara kuma an tabbatar Alhaji nan bai da kirki, bai ganin darajar kowa, bai mutunta kowa a unguwa. Amma akwai kuɗi a hannun shi. Kuma zai bayar. Kuma zai bayar. To yana ga mashi zai ci primaries, kuma shi zai ci zabe. To yanzu haka zamu ci gaba a cikin wannan al'amari hanyoyi da kamata a ci yanzu misali mun bi domin mu magance wannan matsalolin, kana ganin wace hanya ya kamata mu bi domin mu yi kokarin magance irin wannan matsala, tunda ga matsalar da mun riga mun ganta kuma mun sa ta a faifai kuma mun gane menene wannan matsala. To malam Umar, abin da yake faruwa tsakani da Allah sai dai mu koma ga Allah, saboda duk wanda ake da tunanin kyakkyawan manufa a kansu ake tunanin ai abin da in aka zabe su wani abubuwa da za a daina, sai ga shi abin kuma ya zama dan juma da dan jimmai. Abin da ake tunani a baya ana yi har yanzu da shi ake yi, wanda ake da hope a kansu, ake da yakini a kansu za su iya gyarawa, ba za mu kaman in aka ce ma ga wani zai yi wani abu da kuɗi jikin shi rawa yake ka a ci mutuncin shi, amma yanzu sam babu wannan tunanin, saboda duk abin ya zama daya. To idan yanzu ka kama wannan tashar kana tare da wannan shiri ne na babbar magana da yake zuwa muku daga wannan tashar ta Liberator Media Online report, kuma akwai adireshin mu na yanar gizo wanda zaka iya lalubar mu a duk inda kake fadin duniyan nan, ka lalube mu akan adireshin mu na yanar gizo www.theliberatoronlinenews.com domin wato ganin wasu shirye-shirye wanda suka wuce ka, wanda zaka iya ganin su a duk irin lokacin da kake so ka gan su, kuma a kowace kasa kake kamar yadda muka sheda maka. Kuma muna tare da Alhaji Murtala Garba, shine madaucin gunduma tudun wada, inda muke tattauna waɗannan batutuwa masu matukar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi iya kokari mun yi karatun ta da su, mun yi abin da ya dace mu yi domin magance irin wannan matsaloli, domin cigaban mu da cigaban al'ummar mu da cigaban ƴaƴan mu da jikokin mu masu zuwa da kuma cigaban wato a kasar mu Najeriya baki daya. To bari mu dawo bangaren cin wato bangaren sa kishin kasa a cikin zukatan kishin kasa. Duk wanda kaje an ce kishin kasa, to har kullum mutun yana tunanin me wani gudunmawa zai ba kasar shi ne, ba kuma a'a me ne kasar za ta mai, ko kuma ya za a yi ya samu wani aiki babban aiki na kasar ya samu wato wawushe wasu ma kudan kudade ko ba gidaje ya kwanta. To wannan kishin kasa kafafin yaɗa labarai kullun ana iya gacin kokari wajen fadakar da al'umma maganar kishin kasan nan, abu ya kici ya kicin yawa har yanzu abu ya gagara. A Alhaji, kana ganin wace hanya ya kamata mu bi don mu kawo ko kuma mu yi kokarin cusa ma musamman matasan mu masu tasowa kishin kasa? Wasu suna ganin cewa ya kamata a bude wasu darussa kamar tun daga matakin primary, yaro ganda za a yi social studies, a yi turanci, a yi lissafi, maths da sauransu, ya kamata a ce akwai shi ma wato wani darasi wanda kusan sunan shi kishin kasa, me zaka ce? To magana kishin kasa tsakani da Allah, iyaye ya kamata su fara tusa ayansu tun suna yara. Tun a gida kenan. Tun a gida. Kafin aje makaranta. Kafin aje gida. Duk abin da yaron ka zai yi ka dinga nuna mai ji tsoron Allah. Ya san duk inda ya shiga Allah na kallon shi. Duk abin da yake yi Allah na kallon shi. Abin da ya kamata a ce iyaye su nuna wa ayansu kenan tun suna yara. Sannan kuma bangaren addini, masallaci, coci, haka kullum aka ji a dinga nuna al'umma cewa ya kamata ku dinga jin tsoron Allah duk al'amuranku ne yau da kullum. Mutum a same tsoron Allah tukun a zuciyar shi, a cikin zuciyarsa, a cikin zuciyarsa. Bangaren musulmai da bangaren kiristoci, kowa suka je ibadan su dinga tura ƴaƴansu wannan aqida tun kananan yara nake ma magana. Dan a yanzu astaghfirullah manyan nan wani a ce wani mai kishin kasa ai duk sun rasa daure ne, duk sun tafi. Allahu akbar. Duk sun tafi. Dan inda kishin kasa akwai sauran masu kishin kasa, abin da yake faruwa a kasar nan ba zai faru ba. To ne ba za a ce dukkan su babu ba, amma duk wanda suka rage ba su da yawa, kuma ba su da karfin da za su yi. So haka wanda babu su da kishin kasan a iya cewa su da suka rinjaye masu kishin kasan kenan, wato su ne sun fi yawa kenan. Kwarai kuwa. Ko a unguwarku ka gwada ka gani. Ka gwada a unguwarku za ka gane waye akwai kishin kasan ko babu, ka gwada. Ka samu wani abu ka bayar ka ce a raba, ko kuma wannan na community ne da Allah na kawo wannan abu, ina so a yi kwalbati a unguwarmu. Ka sa ido ka kallon iko Allah, ka kawo kar ka siyo bulo din, kar ka siyo yashi, kar ka siyo suminti, ba da kuɗin ne ka ce kana so a yi kwata a unguwarku ta ci gaban unguwar, ka ɗauki kuɗin ka ba wani ka gani a cikin unguwarku. Sai ne za ka gane akwai kishin unguwa ba ma kishin ƙasa ba. To
kafin mu gargaɗe shirin a ƙarshe menene shawararka ga matasa sannan kuma ga al'umma gabaki daya sannan shawarwarin kashi uku ne na farko ga matasa na biyu ga al'umma baki daya sannan kuma na uku ga gwamnati na farko ga matasa ina ba matasa shawara kada su shiga kungiya asiri kada su sa kansu akan harkar shaye-shaye dan da zaran matashi ya zama dan shaye-shaye to shikenan ya tabarbara rayuwar shi kuma wanda ake tunanin su ne manyan gobe dan ni ba taba ganin wani babban malami dan shaye-shaye ba ko a ce ga shugaban kasar ku ko gwamnatin ku amma shine shugaban yan kodin din garin kaga ni ba taba gani to ya kamata matasa kansu sa kansu a cikin harkar shaye-shaye ya shiga kungiya asiri sannan kuma ga al'umma gaba daya shawara da nake bayarwa shine duk wanda bai yi katin zabe ba dole ne ya ji an ce an kulle shekarar 2023 ya kamata a ce kowa yana da katin zaben shi kana da katin zaben ka kuma ka sa tsoran Allah in ka je zaben idan kai da kyakkyawan manufa ina tunanin malam wane yafi wane tsakaninka da Allah kai to ko da kai kuskure na Allah zai yafe ma amma kana sane wane gurbatacce ne saboda ya baka ɗan wasu kuɗi ka je ka zabe shi to dole ne kawo Allah bayani dan zaka je mutane da yawa cikin bala'i to basauran mu da kuma kallon mu nan ya kamata majalin zaman shirin nan na babbar magana inda muka tattauna da madaucin gundumar tudun wada Alhaji Murtala Garba inda muka tattauna batutuwa masu matukar muhimmanci da suka shafi rayuwar al'umma karamanta kamar yadda na shaida muku idan ba ku tare da mu a halin yanzu ku je adireshin mu na yanar gizo www.deliberatornewsonline.com za ku ga wato dukkan irin wannan shirye-shiryen da kuma sauran shirye-shirye da suka gabata muna fatan ubangiji Allah sa idan kunne ya ji gangan jiki ta tsira kuma muna fatan za a iyakacin kokari wajen magance irin wannan matsaloli da fatan matasan mu da sauran al'umma za su sa kishin kasa a cikin sukatan su sannan hukumomi da kuma gwamnati da fatan ubangiji Allah ya ba su ikon ƙara kokarin zage damtse wajen tabbatar da rukun amana yin gaskiya da kuma yin adalci ga tsakanin mu ta madadin hukumar wannan kafa karkashin jagorancin engineer Dr. Kailani Muhammad da sauran shugabanni bangarori daban-daban Muhammad Hudu Umar shine hidimar sadar da ku da sauran dukkan abokan aiki da muke tare da su sai kuma babban baban namu Alhaji Murtala Garba madaucin tudun wada duk a madadin su ne Umar Usman da na jagoranci gabatar da wannan shiri ke mana fatan alkhairi